So duk wanda yake W coin ya daure ya dinga staking kafin nan kafin ranar launching. Kamar yadda kuke gani in ka ranna akan stake zai kawo ka nan. So dan in ka kawo ka nan ga sunan guda uku. Ina fata an fahimta. Wa'annan su ne wanda muka yi completed kenan mun riga mun yi claiming yanzu kuma za mu yi sabo active kenan. In ka ranna akan block sign zai kawo ka nan. Sai ka ranna akan stake zai kawo ka nan sai ka ranna akan ga 3 days nan 7 days 14 days za mu ranna akan 3 days. Na kwana uku kenan zamu idan muka danna sai mu danna akan continue ga 25% nan ga 50 zamu sa 50% gashi nan daga sama za ku ga adadin abin da za a baka daga sama za ka ga abin da za a kara maka in ka danna stake zamu kara yi na biyu kenan wannan shine yadda ake staking shi ma zamu sa 3 days muka danna 3 days sai mu danna continue gashi nan sai mu stake in 50% shi ma zamu danna continue gashi nan a sama ga abin da za a baka a kasa ga abin da za a baka reward ina fata an fahimta sai mu yi na uku shi ma mu ina fata an gane to wannan shine yadda ake staking kuma sun yi bayanin cewa sai mutun yayi wannan staking din akalla sau 10 sannan zai samu dama samun airdrop na wannan W coin din to har yanzu akwai sauran lokaci lokaci bai kure ba gashi nan na koyi yadda ake yi ga abin da zaka samu a sama ga abin da zaka samu a kasa in kai staking so yana da kyau a daure a dinga yi kar a manta da liking da sharing da subscribing domin yan uwa su amfana sannan akwai links na social media mu zaka iya zuwa kai join domin samun update da zarar an saki kowa ya je wannan staking din indai ka san kana yin W coin so ka je kai wannan staking din gashi nan za ku ga ranar kwanakin da zai yi kwana uku da sauransu daga gefe kuma ga adadin abin da za a baka daga sama daga ƙasa kuma ga adadin daga gefe kuma afwan daga gefe a sama ga adadin abin da kai staking daga ƙasa kuma ga adadin abin da za a baka after kai staking ina